Wasu daga cikin al'ummar ƙasar Najeriya sun fara son ganin cewa shi kansa shugaban ƙasar Najeriya wato dai mai girma Bola Ahmed Tinubu akan ganin cewa ya fito ya magantu a dangane da al'amarin da ya shafi lamarin tsaro da dai cewar idan mun tuna ban manta ba shi kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wata babban magana a dangane da al'amarin tsaro a kwanakin baya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan masu mu na yau da kullum da jin irin maganganun da Bola Ahmed Tinubu yi a dangane da al'amarin tsaro da jin cewar shin Bola Ahmed Tinubu wa'annan maganganu nasa sun yi tasiri wajen kawo ƙarshen su kansu 'yan ta'addan ƙasar Najeriya ko kuma dai ba su yi tasiri ba. Sai ku fara biyo mu da subscribers ɗin ku danna mana ƙararrawar sanarwa sannan ku bidiyon namu sharing sannan ku mana comment ku mana liking wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya a yanzu haka dai gwamnatin kasar Najeriya ta shiga kokonto a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addanci musamman bangaren yanayin yadda ake ganin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu yana da irin rawar da ya kamata a ce ya taka koda ta bangaren fitar da sanarwa ce a dangane da al'amarin da ya shafi rushewar tsaron kasar Najeriya ya kamata a ce ya fito ya magantu akan shi ma irin rawar da zai taka sai dai kuma al'amarin har yanzu ya ƙi ya bayyana a dangane da shi kansa shugaban kasar Najeriya wato dai Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu dai mun ji wata magana da yi nan a dangane da shi kansa shugaban kasan da shi kansa shugaban 'yan ta'addan ƙasa Najeriya wato dai Bello Turji wanda kuma shi bai kama sunan Bello Turji ba amma hakikan maganar da yi to fa lalle ta shafi shugaban 'yan ta'addan ƙasa Najeriya wanda ya ce dole ne za mu kira waɗanda suke ɗauke mutane a matsayin 'yan ta'adda domin kuwa wannan shine sunansu kuma sannan za mu bi su mu karkashe su. Daga lokacin da shi kansa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya wannan magana kawo yanzu lalle babu shakka an ɗauki rayukan 'yan ta'adda da dama. Wannan magana tashi ta ƙara wa al'umma ƙarin gwiwar ganin cewa a yaƙi 'yan ta'addan musamman kuwa jami'an sojojin ƙasar Najeriya wanda daga wannan lokaci ne aka shiga yaƙi da shi kansa shahararren ɗan ta'addan nan na ƙasar Najeriya wato Bello Turji wanda shine dukkanin kanwa uwar gamin abubuwan da suke faruwa na lalacewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Nan take aka kai wa shahararren dan ta'addan ƙasa Najeriya hari wato dai Hassan Saninsa da yake cikin jihar Zamfara wanda kuma aka samu tarin nasarori a dangane da harin da aka kai wa shi kansa Bello Turji a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin na tsaron ƙasa wanda kuma a lokacin shi kansa karamin ministan tsaro wato dai Bello Matawalle ya magana a dangane da al'amarin ta'addancin wanda ya nuna a duniya cewa hakika a yanzu fa ya bawa sojojin Najeriya babban yanci da kuma dama na yakar dukkanin wani wanda yake taimakon 'yan ta'adda ko kuma aka kama shi da hannu a dangane da taimakon 'yan ta'adda wanda ya ce sojojin ƙasa Najeriya suna kokawa ne a dangane da bangaren yanayin yadda suke cewa sun rasa wata dama ta yakar Bello Turji nan kuma ba a ba su umarni a dangane da yakar Bello Turji to a yanzu wannan cikakkiyar dama ce kuma cikakken iko ne aka ba sojojin ƙasa Najeriya ya rage ruwansu su san yadda za su yi da wannan dama da aka ba su wanda ya ce yana da kyau a shiga daji a kuma kashe dukkanin wani ɗan ta'adda ko wanda ake zargi da al'amarin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya a tabbatar an kawo ƙarshen dukkanin waɗansu 'yan ta'adda a cikin ƙasar Najeriya wannan shine zai tabbatar da zaman lafiya tare da kwanciyar hankali a cikin ƙasar ta Najeriya wanda wannan magana ta ƙaramin ministan tsaro ta yi matuƙar gigita su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya wanda daga bisani wasu daga cikinsu suka fara fitowa suka ce za su tuba a dangane da irin laifukan da suke aiwatarwa wanda har a jihar Katsina a yanzu haka aka karɓi bakuncin waɗansu 'yan ta'adda wanda kuma aka yi zaman sulhu da su sannan sai dai zaman sulhun har yanzu bai riga da ya cimma gaci ba domin ko su wayannan 'yan ta'adda sun ayyana cewa ba za su ajiye makamansu ba duba da yanayin yadda suke ganin sun rike su ne su ma domin tsare lafiyarsu da kasancewar su wayanda suke al'umma na cikin ƙasar Najeriya su ma suna tsoron lafiyar tasu sannan kuma suna son kare lafiyar tasu amma dukan su ba su da makamai a hannunsu ko menene dalilin da yasa su 'yan ta'addan suke son rike makaman wanda waɗansu suke ganin cewa akwai lauje cikin naɗi a dangane da rike makaman 'yan ta'addan a cikin ƙasa Najeriya kuma aka ba su dama za a yi damar da aka ba su masu mu ne da kullum duka wannan kenan dai shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya tare da irin yanayin yadda suke ci su cin karensu babu babbaka
tare da yanayin yadda shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake so a kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, tare da kuma irin nasarorin da aka fara ci a dangane da bawa sojoji umarnin shika a dukkan wanda aka tabbatar da cewa ɗan ta'adda ne, tare da yin harbi, tare da samun babban umarni wanda yake babu nadama a cikin umarnin da aka ba su. Masu mu ne da kullum sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like, don ku danna mana subscribers, ku danna mana ƙararrawar sanarwa a cikin channel ɗin tamu mai inganci. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa kwarai da gaske wajen ci gaba